Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu sake sauraro ku a cikin wani sabon shirin na rigar yanci. Shirin da ke nazarta da labarta muku wanda muke ciki a dalar mulkin siyasa a ƙasar nan. Kana me ta ga masu mulki har ma ga wanda ake mulkar. Tare da baku yancin faɗin albarkacin bakin ku amma fa su doron dokar ƙasa kamar da sashi na 39 da na 22 na cikin kundin tsarin mulkin Najeriya ya sahale. Har ila yau dai sashi na 19 a cikin kundin faɗin albarkacin baki na duniya wanda ya bada dama wanda da shi din ne fa mu da ku da su duka mu muke kafafa. Wasu 'yan takara ne wasu kuma 'yan takara ne cewar Yalo Malam Madori ya shigo cikin shirin namu na rigar yanci yau ma yana mai faɗin cewa al'ummar Kaugama da Malam Madori su yi murna domin dawowar Musbahu Rabi'u Kaugama zuwa jam'iyyar APC abu ne wanda ke cike da dimbin alkhairi. Ya shigo cikin shirin yana mai yaba irin azakurancin da ya ce Musbahu Rabi'u Kaugama yana yi wa jam'iyyar APC a jihar Jigawa kuma ya tabbatar da cewa yau fa aka ce kula za su ce cas. Amma ga Yalo Malam Madorin da bakinsa. Abin da yake tafi da ni na zo in yaba Musbahu Rabi'u bisa da shi ma yake kokari dangane da tsarin nan na malam da yadda yake saka dukiya wajen ganin cewar an taimaki gwamnatin nan ta malam kuma malam yayi nasara a karo na biyu to wani abubuwan da Musbahun da al'umma suke ganin sa kwanan aka saka shi a cikin jam'iyyar APC har wani ayyuka ya fara yi na taimaka ga gwamnati. Kuma ai Musbahu ba ya san malam Umar na bada dan modi ba ko bayan wacce alakar sa da malam Umar na bada dan modi kuma mutane suna ganganci ai malam Umar na bada dan modi da Musbahu ai kamar dan Juma ne da dan Jummai yaro ne da uban gidansa ko in ce kani ne da wa saboda haka masu siyasa irin wannan siyasi saboda haka magana muke ta Musbahu mai kishin al'umma saboda haka ka gani yasa kullum muke ga yan wasannin ka kaga ai dake taron mai girma gwamna mai tsohon minista ne Badar Abubakar ai kaga sun zo sun cika hade da dabanoni su maki kaga ba tsakin gwamnati mutumin nan to maki ba zababban siyasa bane dan ya fito ya daura hotunan sa a yankin da yake wakilta laifi ne ko ya daura wanda yake hade da yankin sa ce dan yake wakilta ai daga ta kamfanin auyo ce saboda haka ya zo ya daga bana abubuwan da bai taba yi wa mai girma gwamna Malam Umar nan da dan modi irin su ba saboda haka muna kira da Bomboy a shehu Salo a tafi to faga kaga mutanen nan sun fara bayyana ya kamata a dauke kyakkyawan mataki a kansu domin kai ne komandan dan modi a jihar. To Salo Bomboy shine shugaban jami'a kuma shine mai zai cikin jami'a kenan. To ai ne jigo ba kai yake kula ya komai da Malam Umar nan da dan modi a shiga ba shine in an taba malam zai kwane na cikin bacin rai shine in yaje a ba kyautata wani ba zai nemi ya ce da Allah ya kuri za a taimake wannan tsarin za a zo kansa hankali. To wasu na zargin cewar zuwar Musbahu Kaugama a wannan yanki na jam'iyyar APC ko kuma dawowarsa jam'iyyar APC a wannan yanki na Kaugama da Malam Madori kamar alamun suke bayyana cewa akwai tusasa kai tsakanin kujerar da shi zaɓen dan majalisar tarayya mai kai ta kan hukumar Kaugama da Madori wato Maki Abubakar yake wakilta da ake tunanin cewa kowane takara yake son yin tunda duba da yawancin lokaci ya na ce ma mutanen nan makakku ne yan ɗakin nan na Maki in banda makakku wa kaji ya ce Musbahu ya zo zai takara to su fa daga zuwansa sai kaga an kirkiro wani aikin titi wanda ma na ƙarya ne ba yi za a yi ba saboda haka mutanen nan na ɗakin gidan Maki da shi kansa jagoran nasu sun riga sun yi kwandam irin na siyasa duk motsi kai yau idan leda ta gifta ma za a iya cewa a da kake da kujerar Maki a dawa take saboda haka mutanen nan saraki gidan Maki da ya ce to Allah raka taki gona domin mutanen duk sun riga sun maku gani suke duk wanda ya zo kujerar Maki so saboda haka ina so tsara kiran mutanen nan in tabbatar muku mai Musbahu Rabi'u ba wanda ya ce yana takara ko ya tsaya shi ya ce zai taimaki gwamnatin Malam Umar na dan modi da dukiyarsa da lokacinsa lafiyarsa saboda haka wannan shine tsarin mu dan kuma takara ta zo zamu zo mu sanar da mutane amma ba je inda Musbahu ya ce yana takara ba ta Malam Madori da Kaugama amma dai ya ce zai kare manufar mai girma Malam Umar na dan modi a jihar Jigawa baki ɗaya da ta tsabin local government wanda ita ce strategy Musbahu kuma muna kan tsarin nan insha Allah.